ki bi angon ki bar shakka su da ƙauna ya haɗa ku mun yi murna daga nan wannan aure an yi auren soyayya haka shi ne daidai to amarya rage angon ki ku taka daidai daga jin ka hannu ɗaya baya yi shi ɗaya tunda an ce mafarauci bai san tsoro ba da amana aka ce ta bar soke karko sannan sani kun ka fara wasu har ai bai ko hausawa suka ce ɗaukar reshen koko zo mu zauna zo mu saba haka ne ba wai ba tafiya sanna ke har ai nisa to amarya ga miji ki zance lallausa kai ko an gokar kai zance kakkausa rage matar ka ku zauna ba illa ne ba zama zauna haka ba zai hana sabawa ba shi zaman aure dan haƙuri ne ba wai ba tunda an ce tsara bai kai gamje ƙasa ba na amarya ba tamkar ango na duba yiri ango yau ka zama to shakan shi ka zubar da 'yan maza makiya na jin haushi sai da hanci ta ba za ka shakar numfashi kai murna ango haka ba illa ne ba to amarya ki kasance mai kyawun hali ki bi angon ki ku zauna karki cin zali wasu kaya a sayayya sun zace kwali zuri'a ta gari ne muku fata ba wai ba to ina mata kar ku ga za ku yi shargalle tunda murna na sanyawa har ai tsalle auren so ne daban ne na shaida lalle tunda na ji an ce uwa ta turare ce kwalba auren nan ban san har me zan cewa ba ga amarya nan ta cado ba karya ba ki rike hannun ango ba illa ne ba auren sunna kun kai bai zama laifi ba rawani ango an sama ka zam sarki magidanci kake ko an so ko an ki to a gaishe ki zama makura fannin zaki a zaman aure ba a faɗa ba a zamba to kawai da abokai ku ta kun faɗi mai yayan mu da yayi na likin kuɗi na gango da amarya yau na jin daɗi kwalliyar nan da kuka yi ta balage ba wai ba haka ne daga maɗaci ke samun ɗaci wanda ke